Gaba kura baya tarnakin yaƙi, ga mazan fama suna fagen aiki. Waƙar maza ta zama ɗauka da gangan, DCP Abba Kyari mai tarwatsa zuga. Yara Ubangiji makayina, Allahu mai gabas da kudu har da arewa, mai baiwa shi yake rabawa bawansa. Roƙo na Rabbana nan ƙetare doka, ya Allah Ubangijin kowa, da bawa Ubangidan mu jagora babba. DCP Abba Kyari bai san shari ba, bai girma Abba Kyari babba nan babba. Kashin gwiwar duniya, rana wuta shimfiɗar magauta nan babba. Ga kura kuma tarar ka ba da yaro ba. Allah karajin zaki mai gida, DCP Abba Kyari ka cika mai gidan. Allah karajin zaki mai gida, DCP Abba Kyari ka cika mai gidan. Allah karajin zaki mai gida, DCP Abba Kyari mai rukun gida, mai taimako na al'umma ba shi da gargada. Roƙo na zirjana kare zakin maza, kai Allah karajin zaki mai gida, DCP Abba Kyari ka cika mai gidan. To ashe maganar gida ake to a tashi gunguna, ya rabu je mu gaida babba DCP Abba Kyari. Ashe zaki cikin dawa sarki ne da ya fito waje, kura tana haye DCP Abba Kyari. Idan magana na bindiga ne ake a dakata, na shi ya game ta sosai DCP Abba Kyari. Idan kuwa batun mukamai ya rike su tari da yawa cikin bayanai DCP Abba Kyari. RIT team tawagar yaƙi da ya ta'adda ba su tsoro, su ne suke ta ba da horo. Haka yake yawa Abba Kyari shi ya zama jagoransu, shi ke gudanar da tsarin aikinsu. RIT ƙungiyar yakan ya ta'adda, so ka kama keke na fas da dama, waɗanda suka sace mai girma babba. Ciyaman dogali da yar shi kuduwa, waɗanda suka kashe chief of defense ta Alex bai da kai Abba Kyari bai bar su hakan ba. Duk ya kama su sun amsa kuransu, rikakken kwamandan Boko Haram ma duba. Da yaran shi guda 8 Abba ya kama su, mu dai mun gamsu. Mutum 22 'yan Boko Haram ya kama, barayin yan matan Chibok ya kama su, masu sanya bama mai a jihar mu ta Borno, kuma har Adamawa har Yobe ya kama su, kuma ya jasa su. Yan fashin da suka yi fashi Ofa Bank ya kama, fashi mai muni da ya kashe mutum 30 Abba ya kama su, an rufe shafin su. Masu satar 'yan biyun zambararren auren su, da waɗanda ke ɗaukar nauyin su duka an kama su. Lallai mun gamsu, kida na abasu da sun ka sace tura wannan biyu na South Africa Abba duka ya kama su. Lallai mun gamsu, na aji lambar girma an ba shi dan ya kai na. Gwamnatoci na ƙasa suna yaban ban girma, na ji gwarzon shekara aka yi mika mai. To waye ya bashi, Silver suka bashi, Best Anti-Crime Police Officer an bashi. In the West Africa an yaba ma na biyun shi, Commissioner of Police na Lagos ya bashi, a ƙarƙashin hukumar tsaron Afirka ya bashi. African Detective of the Year ma an bashi. Star Award daga 2011 an bashi, zuwa 2017 ana girman shi, wanda karan tabbashi. Presidential Medal for Courage an bashi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bashi. Ga award daga gwamnonin Legas guda 3, na ƙara ƙarfafa gwiwa daga 2011 an ka ƙara bashi wannan a 2012, an ka ƙara miƙa masa a 2013. Triple IG commendation nan an bashi, Medal for Courage an yaba da halina shi. Daga 2012 da 2013 2014 lallai kuwa Abba Kyari ya kai mu yabe shi.
addu'a ke masa rana, addu'ar hajiya ya cilla mahaifiya a gurin shi. Mama hajiya mun zo gaishe ki, mama hajiya ya ce ya Allah ya ƙara miki albarka. Mama hajiya mun zo gaishe ki, mama sai ne miki ta'aziyya domin ki rasa miji mai kima. Allah ya sa yana can aljanna. Mama hajiya mun zo gaishe ki, alhaji baba kyari alasa ya huta, rahama rabbana ya kai har kabarinsa, daraja ta biyayye rasulu manzan Allah. Mama hajiya mun zo gaishe ki, hajiya ramatu zan yi miki ta'aziyya, mata a gurin abba kyari maman hauwi, maman umar na taho na miki ta'aziyya, na tabbata ki rashi na baba kyari. Mama hajiya mun zo gaishe ki, masu gidansa gaba ne bai isuwar su da daidai. Abubakar Adamu aji mun gaishe shi, Abubakar Adamu aji mun gaishe shi, Abubakar Adamu aji mun gaishe shi. Kun mutane na kasar mu shi ma ya gwada kishi, kun ga ko ya zama wajibi mu sa sunan shi, tun da har ya zama an fa kyare na kaunar shi. Za mu sa koma aji mu je gaishe shi, Ibrahim Idris wajibi sanyo shi, tun da shi ma ya rage ambata makardan shi. Koma aji Ibrahim Idris sannan ka ginshiki na maza wajibi mu tuna kaunar ka. Abba kyare ya ce da mu zo gaishe ka, ga abokin aikin ka wajibi gaishe shi, mataimakin abba so ne uku mun gaishe shi, mai girma so ne uku waya kwanan shi. To za mu maza can mu gaida yan yaran shi, ASP EDPA ina ma barka, yawanke su ASP a yau ina gaishe ka. ASP Umar Alhaji to sannan ka, kuro tukuna mai kima. ASP Muhammad Awwal Aliyu ne barka, yayana dan mutan zan sau barka, mai girma wajibi bi maka waka. Inspector Abdullahi na gaishe ka, Inspector Audu Kolo ina yi maka barka, Inspector Mamman kai ma ina gaishe ka, Sajin Sarfilu wajibi gaishe ka, Abdul zan sauki rani karamin waka, ban kai ba sai dai ina ta koyan waka. In nayi kuskure ai mina afuwa mai gida Abba Kyari, Allah ka datar da mu duniya da lafira, amin.